Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sace kashe wata matar auren a Gombe. Ladidi Fage tana cikin wani hali, tana buƙatar taimakon gaggawa. Duniya ina zaki da mu? Wai me ke faruwa ne a Najeriya? Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Ba a gama taraddadin abin da ya faru a jihar Kano ba. Na labarin matar auren nan da aka yi mata yankan rago, ita da 'ya'yanta guda 6 gaba ɗaya. Yanzu kuma sai ga wata sabuwar masifar da bala'in sun kuma kunno kai. Shi kuma a jihar Gombe, inda shi ma wasu ɓata gari suka shiga har cikin gida suka kashe wata matar aure. Da farko dai, fitaccen shafin wallafe-wallafe na Northern Magazine su suka fara wallafa wannan labarin, inda suka yi shi a cikin harshen Turanci, wanda kai tsaye za mu karanto muku da Hausa, inda a wallafar suka ce, an yi wa wasu yaya da ƙanwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba kisan wulaƙanci a jihar Gombe. Ɗan uwa tare da 'yar uwarsa mai ɗauke da juna biyu an musu kisan wulaƙanci a daren ranar Lahadin da ta gabata, shekarar 2025. Muna buƙatar adalci akan Yusuf da Fa'iza. Wallafar ta shafin Northern Magazine ta ci gaba da cewa, da kamar misalin ƙarfe 12:51 na dare, wasu masu garkuwa da mutane suka kai farmaki a gidan wanda yake a Findiga, ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe. Matashin da ya yi yunƙuri ya ƙoƙarin kare iyalansa, a nan take aka harbe shi da bindiga, kuma a nan take ya mutu. Sannan matashiyar mace mai juna biyu mai suna Fa'iza, ita ma a nan take aka harbe ta. Bayan kuma farmakin, ɓata garin sun kuma yi garkuwa da wata matashiya wadda a yanzu haka rayuwarta tana cikin matsanancin hali. Wannan ɗabi'ar ta kisan wulaƙanci da ake wa mutane bai kamata a yi shiru a kanta ba. Wani fitaccen mai wallafe-wallafe a shafin Facebook mai suna Ahmad Usman El Nafati ya yi wallafa cikin harshen Hausa akan wannan al'amari, wanda kai tsaye daga shafinsa ga abin da ya rubuta. Yayan Fa'iza Usman shi ya ba da labarin, ni gyaran rubutu na yi. Ga labarin, an zo har gida an harbe ki da bindiga, sai da ƙwaƙwalwarki ta fito, kina ɗauke da cikin wata 6 zuwa 7 a gaban 'yarki da bata wuce shekara 4 ba. Mahaifiyarki tana jin ƙaran bindigar, baki ji ba baki gani ba. Fa'iza Muhammad, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya wacce ake ikirarin ƙasa mai 'yancin kai. Wallafar kuma ta Ahmad Usman El Nafati, kamar yadda ya ce yayan Fa'iza shi ya bashi wannan labarin, kawai shi da ya ɗan gyara rubutun ne ya wallafa, amma bai canja komai akan labarin ba. Wallafar dai ta ɗora da cewa, duk wanda Allah ya ɗora masa jagoranci na sarauta ko mulki, kowane irin shugabanci ne, sai kun tsaya a gaban Allah da shi ya muku hisabi da Fa'iza, saboda amincewarsa ne zai ba wa rayuwarki kariya. Haka kuma duk wanda ya sa bakin bindiga ya harbe ki, ki tsaya da shi a gaban Allah ya muku hisabi da shi, saboda baki da haƙƙin kowa a kanki, amma suka zubar da jininki, suka bar yaranki za su rayu ba su san uwarsu ba. Wannan abu da ya sake faruwa a jihar Gombe ya ƙara tayarwa da mutane hankali sosai a Najeriya, inda ake ta taraddadi da fargaba da tsoro, domin ƙarshen dai mafaka a ce mutum yana cikin gidansa, to a cikin gidan naka ma yanzu baka tsira ba, ina ake so mutum ya shiga kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu ba a daina jimami da kuma zuwa gidan makoki na kisan wulaƙancin da ya faru a jihar Kano ba, inda jama'a da dama ke zuwa ta'aziyya, shugabanni, 'yan siyasa, sarakuna da dai sauransu. Yanzu ma ga ziyarar da fitacciyar tsohuwar jaruma kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja, Mansura Isa, ta kai ita da mutanenta, inda Mansura ta dunkule kuɗaɗe maƙudai ta danƙawa Malam Haruna a gurin ta'aziyyar, wato Malam Haruna mijin Fatima, wanda aka kashe masa matar tashi Fatima da kuma 'ya'yansu guda 6 gaba ɗaya.
To sai an jima. Mun gode fa, Allah saka Hajiya mun gode fa, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Mun gode ba matsala, mun gode. Din za ku shiga wurin matan ga wurin matan. To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar jarumar Kannywood, wato jaruma Ladidi Fage, tana cikin wani hali matsananci na damuwa. Tana buƙatar taimakon gaggawa daga gurin mutane. Tun ba yanzu ba dai, ake ta fitowa ana ta nema wa jaruma Ladidi Fage taimako a gurin mutane. Dangane da jarrabawar da Allah ya jarabce ta na matsananciyar rashin lafiya da kuma halin kunci da take ciki, sai dai har yanzu ana nan ana ci gaba da nema wa jarumar taimako. Kamar yadda yanzu za ku ji wannan maganar kai tsaye daga bakin jarumi a masana'antar ta Kannywood, wato Umar Bana. Duk wanda ya kasance ma'aboci kallon fina-finan Hausa wato Kannywood ya san wannan fuskar. Wannan fuska Hajiya Ladidi Fage jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma uwa ce wacce muke alfahari da ita. Abin da ya sa ku gana saka hotonta, duk wanda ya kalle ta ga ta nan ya san cewa cikin abu guda biyun nan akwai guda ɗaya. Wanda Allah tana cikin damuwa na rayuwa, tana cikin wani yanayi, koko tana da larura, ma'ana rashin lafiya ko ba ta da lafiya. Ina kira ga wasu daga cikin shugabanni na masana'antar Kannywood wanda Allah ya ba su dama, wasu daga ciki, saboda duk wani abu mun riga da mun sani. Kyautatawa da taimako tun mun sani. Akwai waɗanda suke yi dan Allah, akwai waɗanda dan tausayi dan Allah suke yi, akwai kuma waɗanda suke yin kyaututtuka dan riya, dan a fito a ce ai wane yayi kaza, wane ya gina masallaci, wane yayi kaza. Wanda mu mun sani, duniya ta sani, mu ba jahilai bane. Da ka gina masallaci gwanda ka raya, gwanda ka fitar da mutane a cikin yanayi na damuwa da talauci da yunwa da suke ciki, dan su samu sukuni su je su yi ibada, su yi sallar. Amma ka gina masallaci mutane hankalinsu bai kwanta ba, ta ina za su je su yi sallar? Sai hankali ya kwanta za ka yi sallah. Ita kanta sallar, wallahi akwai yanayin da za ka tsinci kanka, wallahi tallahi sallolin ma baka isa ka san aya aka yi ba, ya ma aka yi lokacin sallar ma ta wuce ba, kowa ya sani. So saboda haka mutanen nan, da farko ina kira ga Sarki Ali Nuhu da kuma Abba El Mustapha da Sani Danja da Nuhu Abdullahi. Na tabbata ku nan guda hudu da na ambata, na sani ni ganau ne ba jiyo ba. Kyautan da kuke yi ba dan riya kuke yi ba, dan Allah dan Annabi na roƙe ku, dan Allah dan Annabi. Ali Nuhu, Abba Ruda, Abba El Mustapha, Sani Danja, Nuhu Abdullahi, dan Allah ya sa ku kalli bidiyon nan, ku taimaki wannan baiwar Allah, ku bibiyi rayuwar wannan baiwar Allah, dan Allah dan Annabi. Wala Allah rashin lafiya ne, ko ba ta da lafiya, ko kuma rayuwa ce, yanayi na rayuwa. Dan Allah ku taimaka. Kuna yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuna yi, mu mun sani. Kawai bambancin ku da sauran shine ku din ba kuna yi ne dan mu gani ko kuma dan duniya ta gani ba, mun sani. Kuna yi ne domin Allah, kuma Allah zai ba ku lada, kuma insha Allah za ku tarar da sakamako a lahira. Mun sani babu riya a cikin al'amuran ku.
To bayan dai jarumi Umar Bana ya gama wannan maganar ya wallafa ta akan shafinsa, wani abu ya biyo baya. Shin menene ya biyo baya? Bari ku ji wannan maganar daga bakin Bana. Hajiya Ladidi Fage, dole za mu gaya miki gaskiya, ko da a ce ita gaskiyar tana da ɗaci. Idan ɓera ɓarawo ne, daddawa ma tana da wari. Kafin na zo kan wannan maganar, jama'a, jiya na yi bidiyo akan Hajiya Ladidi Fage, halin da take ciki, kuma daga jiya zuwa yau alhamdulillah bidiyo ya tafi viral, har ma mutum biyu sun kira ni a waya, wata hajiya da kuma wani mutum, wani alaji, akan za su taimake ta. Kuma na kira ta a waya na gaya mata cewa akwai waɗanda za su kira ki da Allah ki ɗaga. Sannan kuma sakamakon wannan bidiyon har yanzu a masana'antar Kannywood an sake tura min wani bidiyon ta na cewa Bana, wannan baiwar Allah fa muna taimaka mata, wallahi muna yi, amma ita ce ta kasa nutsuwa. Yanzu kun ga wannan bidiyon, kun gani ko? To kun ga wannan bidiyon, ba ga irin ta ba. Sannan kuma jama'a, akwai wani abokinmu a masana'antar Kannywood din, Sani Kandi. Duk wanda yake Kannywood, sai dai in sabo ne kai ko sabo ne kai, ka san waye Sani Kandi. Sani Kandi sound man ne, kuma producer ne, kuma Sani Kandi mutum ne mai jajircewa. Sani Kandi ya kira ni a waya, Bana, na ga bidiyon ka, wannan bidiyon naka wallahi wannan baiwar Allah ana mata, saboda yanzu haka maganar da nake ma da Aisha Humaira da Hadiza Gabon sun yi magana a tsakaninsu cewa ya za a yi su taimaki wannan baiwar Allah. Kuma yanzu haka abinda ban tambaye Sani Kandi ba shine, shin already sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta? Saboda Aisha Humaira, Hadiza Gabon, wayannan mutane kowa riga da ya san in dai suka ce za su taimake ta, to taimakonta za su yi sosai, za ta yi fita da fitarta. So ban sani ba ko sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta. Idan ba su taimake ta ba, ina kira ga Aisha Humaira, matar Rarara, da kuma Hadiza Gabon, kamar yadda Sani Kandi ya ce min, kun yi magana tsakaninku akan za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake ta. Dan Allah, dan Annabi, ku taimaki wannan baiwar Allah. Duk da ma dai domin Allah kuka yi, amma tunda aka gaya min, ni wannan yanzu fitowa da na faɗa a social media ba riya bace, kuma ba ku kuka sani na fito ne magana ba. Ni ne na ji daɗin wannan wayar da muka yi da Sani Kandi, abin ya burge ni, nace to ni ma zan fito ne video. So Allah ya saka muku da alkhairi, Aisha Humaira da Hadiza Gabon. Kuma duk wanda yake da niyyar taimakawa Hajiya Ladidi Fage, kofa a buɗe take. Lambarta ni zan baka lambarta idan na tabbatar da cewa taimaka mata za ka yi.